Tafiya da gwani mai daɗi. Kyakkyawan abu shi ne ke da daɗin talla. Malam ba wai ana yi ma zancen cewa ba ne ba, jiya ya yi bai kyautata ba, amma mu maido shi yau idan ya yi zai kyautata saboda jiya bai mana ba ne ba. A'a, malam ba ana yi ma zancen cewa ba ne ba, ba ya taimakon kowa, ba ya tallafa ma kowa wannan mutumin, amma yanzu siyasa ta matso kuma ya zo yana taimaka ma al'umma saboda su zaɓe shi ya kai ga inda yake so ba. Ba wannan zancen ba ne ba. Malam ana yi ma zancen wanda shi dama tun da ya taso ba abin da ya sa gaba sai taimaka ma al'umma, tallafa masu da iya abin gwargwadon da yake da shi. Ana yi ma zancen wanda bai ma taɓa yi ba, yanzu ne za ya yi kuma dama yana kyautatawa ɗin kuma yake son ya yi don ya daɗa kyautata ma al'umma. Ai in ana zancen wannan ba a yin zancen wani kuma. Idan ana cewa da baƙi wuluk gwamma baƙi-baƙi, to sai in ba a samu kalar waɗannan ba ne ba, sai in ba a samu kalar waɗannan ba, sai a ce to tsaya mu diba mu gani, wane ya taɓa yi mana amma ba mu ji daɗi ba, ƙila yanzu in ya koma zai yi mana, ko kuma a'a wane da ba ya yi mana amma yanzu yana ɗan yi mana tunda siyasa ta matso, da baƙi wuluk gwamma baƙi-baƙi. Ina yi ma zance ne a kan tsayayyen matashi, ɗan siyasa kuma cikakken ɗan kasuwa wanda yake tallafa ma al'umma a kowane lokaci. Wane ne wannan? Shi ne CEO na Ɗan Sadau Foundation, Distinguished Musa Sada Ɗan Sadau, wanda yanzu musamman a jihar Katsina matasa sun yi amanna da shi kuma suna tabbacin cewa shi ne wanda zai kai al'ummar jihar Katsina baki ɗaya ga gaci. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci. Assalamu alaikum.